gasa. Ban ce na zamo guni ba jama'a ku duba, na ga abin da ban zato ba. Baiwa ta zo daga Allah, ko ina na shiga mata su dinga gasa. Mata suna kuka tara, ko a matan na duba kuku daban ne dan kwana gani. Kwalliya da shiga ta ku duka na yi wa, don kusan da zama na nemo ku albishin sai dai wata rana.